zaku yi karatu ya zama wurin ku ne, in ba ka wuce kun daɗe wuri yara shi a kore da masallaci da makaranta da zawiya da wurin kasuwanci, inda hali ai kokari ya zama naka ne. In ba ka ba sai wurin yara yi tukuna kuma jama'a sun san ka a wurin ya zuwa tashi. Wani irin karatu ake yi a makaranta? Ana Qur'ani da hadisi da amali sai diwan da hisabi. Ana yin haddaye ko kuwa ana da yin da karatu? An taɓa yin sautin Qur'ani? An taɓa yin sautin. Malaman nawa ne? Ni kaɗai na jami'a. Ya baka nemo wani ya ce ka ba, an buɗe yana ɗaukar jinka. Da wa'ina suke sauka tare da su. Duk da haka, duk da haka ku kokari ku nemi malami kwakwara sosai wanda su kansu ba'arin malaman ma za su ƙara karatu a hannun shi, yana koyar da ɗalibai kuma yana koyar da wasu cikin malamai. In kuma ba haka ba, to ya zama malaman da ke koyarwa su dinga tafiya suna ƙaro karatu. Kar ku bari almajiranku su tar da ku a inda ku. Kana koyar da ilimi to kakka bari almajirin ka ya kamo. Kana koyarwa kana matsawa, kana matsawa, kana matsawa, karka bari wanda kake koyawa karatun ya zo ya iske ka inda kake. Idan kun yi haka Allah zai taimake ku, zai raya makarantar ku. Kuma da san samu ne karatun ya fara tun daga Ishmawi. Ishmawi Akhdari. Idan mutum ya karanta waɗannan ƙananan littattafan guda biyu, to duk manyan littattafan fikihin da zai shiga Allah zai sauƙaƙe mishi saboda kyakkyawan niyyar waɗanda suka rubuta wannan littafi. Da Ishmawi da Akhdari sun tsarkake niyyarsu a yayin da za su yi littattafan, musamman Kitabul Akhdari. Idan suka karanta shi, to ko da tafiya ta fara nisa zuwa Izziya, zuwa Risala, zuwa Askari Muktasar, za ka iski Allah ya ba su haske a ciki. Amma kar ya zama karatu ɗaya za a ringa yi kullum. Shi Alƙur'ani a samu hafizan shi ko da mutum, kuma a samu masana tajwidi su rika taimaka muku a cikin tafiyar da abubuwan. Sannan ɓangaren hadisi shi ma tun daga arba'una har zuwa muktabul hadis ko muktabul hadis har zuwa sauran littattafan ilimin hadisi. Sannan ba diwani kullum za ku ringa karanta, ku ringa karanta Ruhul Adab, ku ringa karanta Ruhul Adab. Shi kuma irin wannan littattafan ana samun musu lokaci ne, sai a ware musu kamar duk ranar Laraba za a yi Ruhul Adab, za a yi Tafsiratul Anam, za a yi diwani. Sauran ilimin kuma sai a yi su sauran kwanaki, amma ranar Laraba wannan abin da ya shafi ɗariƙa ne kawai. Kowane abu ku ajiye mai lokaci, lokacin karatun Alƙur'ani, lokacin karatun hadisi, lokacin karatun fiqh, lokacin karatun nahwu, sannan lokacin karatun ɗariƙa shi ma. Da haka za ku samu ku gani wane ne wani babba wanda yake kula da ku. Akwai wanda muke tafiya da shi, sai ya kasance an kan samu matsala a tafiya da shi. Shi babban babban ne sosai. Matsalar ba ta da yawa a yafi wa juna, saboda ana so komai za a iya zama akwai babba. Kun gane? Ya fi wa juna, inda matsalar ba ta da yawa a yafi wa juna saboda amfanin waɗannan yaran. Kun gane ko? Ba kai ka buɗe ba? Mun ba
to yanzu idan duk wanda ya daci alkurani har ka koma ga Allah ba za ka daina samun daraja ba idan mutum din ya sauke alkurani ya koya ma wani ko da fati ai koya ma wani kana kawai za ka rubuta to da kan ku bari makarantar ta mutu kuma kaida idan aka samu rabuwan kai to ana samun tawaya saboda zaka iske malamin da ya tafi din akwai wanda suke da ra'ayin shi da shi sai su bi wannan ne ba su to in zai yi a tsaya a kalli abin a gyara kuma Allah da ni ma zan zo makarantar naku wata rana amma dai ina so sanda zan zo ya zama komai naku yana tafiya daidai yadda ya kamata babu abin da ya fi ilimi babu shi babu abin da ya fi ilimi kunga manoma makiyaya masu kuɗi sarakuna dukkan suna tafiyar da al'amuransu ne a ƙarƙashin malamai idan babu ilimi a gari barna zai yi yawa a gari duk garin da ka shiga kaga ba malamai a garin to ka shigo garin dabbobi ne ilimi shi ke bambance tsakanin ɗan adam da dabba saboda ilimi haske ne na hankali kowane mutum yana da hankali amma wannan hankalin wato yana matsayin kamar gloves ne amma ainihin wutan lantarkin shi ne ilimi wanda zai haska wa gloves ne saboda haka ku dage da neman ilimi kun ji ko ku dage na gani a cikin wannan balin naku kun rubuta fal ilmu amri huwa imamul amal kama a tan da khairul rusul ba ka shi ce ba la budda an tuqaddima ta'alluma wa kun li shari'ati ilahi mukim fal ilmu amri huwa imamul amal ilimi da kuke gani shi ya bambance tsakanin mai gani da mara gani malami yana da ido jahili makahun ilimi shi ya bambance tsakanin mai ji da kurma malami mai ji ne jahili kurma ne ilimi shi ya bambanta tsakanin mai magana da bebe malami mai magana ne jahili bebe ne jahilci kuturta ne ilimi yatsu ne jahilci gurguntaka ne duk jahili gurgu ne din malami mai kafa ne din malami ne hankali ne din jahili mahaukaci saboda aikin hauka zai rika yi in ma aure zai iya sakin matar saki 40 shi bai san komai a kai lokaci guda ma ce ya sake ta saki 7 gobe ma ta kara mai laifi ya ce ya kara ya sake ta saki 12 kaga ba hankali amma inda ilimi haka zai faru kuma ku nemi ilimi don zatin Allah kar ku nemi ilimi don neman shugabanci ko don neman duniya babu waɗanda suka dace da neman ilimi kamar ku matasa da 'yan mata kuma ina fata kuna karatun boko shi ma kuna yi har kuɗi yadda kuke karatun nan na addini ku yi karatun boko shi ma yana da kyau kun ji ko za mu so wata rana a ce a cikinku a samu minista ko wani gwamna ko shugaban ƙasa kai ko da ma ba ku zama shugabanni ba idan kuka yi karatun boko za ku iya hango mana makircin da yahuda suke shirya mana idan ba ku san zamani ba ba ku san boko ba za a yi ta shirya mana makirci har a cikin gidajenmu ba mu gane daga ina abin yake zuwa ba amma idan kuka yi boko ga kuma alkur'ani a kanku to za ku dinga ganewa ko za ku dinga yi mana bayani abu kaza kar ku yarda da shi yahuda ne suka yi kun ji yadda abin sannan ku girmama iyayenku
idan mutum yana son fahimi na gaskiya ya dinga gane karatu kuma karatun ya masa amfani to ya girmama iyaye. Raina iyaye yana haifar da balidanci. Duk mutumin da ya raina iyayen shi kokolo shi za ta toshe. Amma duk mutumin da ya iyayen sa biyayya kokolwarsa za ta buɗe zai zama mai fahimtar karatu. Sannan kar ku dinga gayyata kowane irin mutum ya zo makarantar ku ya kama muku majalis. Kar ku yi haka. Duk mutumin da zai zo ya yi muku majalisi ko ya magana da ɗaliban ku, ku san na farko waye shi, daga ina yake, me matsayinsa a ilimi, menene matsayinsa a zikiri, almajirin waye. Kar ku yadda kawai mutum ya zo kan ku shigo da shi aji ɗalibai ba ku san shi ba ku ce ya magana, zai je ya faɗi maganganun da za su cuci almajiran ku, ya je ya ɗora su a kan abinda ba a kansa shehunanmu suka ɗora mu ba, ba a kansa manzo Allah ya bambo sallallahu alaihi wasallam. Ku dinga tantancewa, kar ku ga mutum ya zo da carbi kawai da rauni ku je ku sa shi a gaban ɗalibai ku ce ya magana, ya je ya faffaɗi maganganun da addininmu bai yadda ba, ɗariƙanmu ba ta yadda ba, faida ba ta yadda ba. Allah ya taimake mu, Allah ya raya makarantar mu. Amma dai wannan shawarar da na ba ku, ku tsaya ku buɗe ido a nemi waɗanda za su taimaki makarantar. Kuma ina fata daga wannan kar Allah ya sa a sake rabuwa, shi wancan da aka rabu din a tsaya a yi tunani a kalli yanayin amfani, shi yana da amfani mai yawa, idan yana da amfani mai yawa to a yi ƙoƙari a sa manya su kira shi a zauna a binciki abubuwan a gyara abin da zai gyaru ci gaba da tafiya saboda taimakon su da alheri. Kun gane ko? Allah ya muku albarka, Allah ya karɓi ziyararku, Allah ya taimake ku, ci gaba da himma. Kuma rana nawa kuke yin karatun ne? Da Asabar da Lahadi da Litinin da Talata da Laraba? To ya yi kyau. Alhamis da Juma'a ba an yi hutu? Kuma a ne nufi za a muke yin kasari kuma da zikirin juma'a da shago ne haka ko korin baci? Akwai azuzuwa guda uku a cikin yawuwa ko kuka gina ko haka kuka siyo? Mu muka gina shi. To Allah ya taimake ku ku gina azuzuwa da dama, Allah ya bunƙasa makarantar da yalwata ilimi a ciki. Amma lallai ku nemi malamai wanda za su taimake ku kuma a ciki, ku nemi malamai wanda za su taimake ku ko kuma ku riƙa gaya wa iyayenku irin wahalar da malamin ku yake yi domin su taimake shi. Kar ya zama ba su taimake shi ma albashi ma ya zama yana wuya, ke wata ya ƙare ba ba da albashi, wanda makarantar boko ba a yi musu haka. Wanda zai koya wa ɗanka addini ya kamata ka kula da shi, kuma saƙon da manzo Allah ya zo da shi shi fa za a koya muku, shi za a sanar da ku. Allah ya muku albarka. Na yi murna sosai da ganinku, kuma na ji daɗi domin ina so in ga irinku suna karatu. Ina so da a ce wasu abubuwa ba su yi min yawa ba, da ni ma na zo makarantar na ba da gudunmuwa, ko da so dai a sati da sai in dinga zuwa ni ma in shiga aji saboda sanin mahimmancin karantarwa, mahimmancin karantarwa. Ɗalibi fa mai neman ilimi duk sanda ya fito zai je neman ilimi, mala'iku ne suke shimfiɗa fuka-fukansu suke takawa har ya shiga makaranta.
ne na ga malami da Allah ku dage sosai kun ji ko kuma a zuciyarku ku saki shi cewa kuna so ku san sakon da manzo Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam kuma kuna so ku taya shi ku taimake shi wurin isar da sakon amma kar ku nemi ilimi domin neman girma ko neman duniya ko dan a san ku ko dan wani abu da ba a domin ku yi manzo Allah hidima ku taimake shi wurin aikin da Allah ya dora masa kun yi haka Allah zai taimake ku kun koma ku ce ina gaida iyayenku Allah ya muku albarka yawaita salati ga Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai ba ku fahimta mai yawa ku bi iyayenku sosai ku yawaita salati ga Allah kar ku yi kawance da kawayen banza diyaniyar da ba ta girmama iyayenta ba ta da kamun kai kar ta zama kawanku haka kuma duk saurayin da ba ya girmama iyayensa bai da kamun kai kar ku bari ya zama abokin ku kun fito daga gida ku tafi makaranta kar ku tafi kallon kwallo ko jifan tsadan gari ku tafi makaranta Allah ya tsaya muku amin shi kuma malamin naku Allah ya saka masa lafiya amin amma dai ina so dai lallai a ƙara duba abin da na faɗa din nan koma irin tsarin karatu ƙara mushi ai fi sosai Allah ya tabbatar da amin fata ya tsaya sa sauran da tutaban da na gaya muku sa Ishmawi shi ma sa Muktarul Ahadis sa Nahu in zai yi madalibin su kai nawa da su suna da danyi ma to da sai ku nemi malamai akwai mutanen garin sun ba ku goyon baya su mutanen garin haraka amma dai abin da da nake so wanda kuka sani kun san shi kuma yana kusa kuma yana da wani ilimi gurgudu gayyace shi ya samu rana guda da zai dinga ba da gudunmawa na hau ya iya ko kofikihu ko hadisi sai ya zo shi ma ya ba da juna shi gudunmawa na jibo domin aiki kai kadai wannan aikin zai mayewa kuma zaka gaji malami kwaya dai ya almajirai fiye da 50 ai da nan don Allah ya dawo tare zan tsaya a garin zan zo ga makaranta kuma zan duba abinda ni ma ya dace kar ku bari guyuwan ku ya sani Allah yana tare da kar ku ce ba wanda ya damu da ku kuna ji kar ku ce makarantar ku ba wani wanda yake zuwa kula da ita ko ba Allah ne yake kula da ku kun ci gaba Allah zai tsaya muku a cikin dukkan lamuran Allah ya saka muku da alheri kuna da wata magana eh akwai magana to akwai kuma wata addu'a da muke kuma mun buɗa bayan ranar sallah muka buɗa wata wata tafiya ce mai suna bayi mai san gudu wanda ita ma ta shafi karatun rubul adab da kuma wannan kaira wanda za mu ci gaba da karantawa sati biyu a rana da rana za a karanta shi sau biyu mun ma gwado kwalibi ne a watan talila ce ranar juma'a da kuma ranar asabar da yamma to ku kwabo da abu da sunan mutum da ran shi ba ku gaya ai ba yin haka ko da ba ni ba akwai jama'a na sai ku yi shawara da su domin ba ku bude wani abu misali ko da ma ni na yadda ba mamaki sunan da kuka yi amfani da shi watakila wasu suna da irin shi kuma kun san doka na gwamnati ba a yadda ku bude kungiya da sunan wata kungiya ba a yadda ba doka ne ko da dan wannan ma
da yana da kyau yanzu abinda ba kuna da alaka da balarin mu ba.